aminci, zauren aminci, zauren aminci muna mu. Yawwa malam, ina so bayan bayanai da jawabai da ka bamu akan wannan ilimi, mun gode kuma masu sauraro suna tare da kai. Yanzu za mu so ka gaya mana tasirin ilimin nan na hisabi da kuma falalarsa. Babban tasirinsa, duk mutumin da yake ciki yake yin sa akwai lada. Mai ɗimbin yawa. Domin malaman abin da suke gaya mana akan hisabi, daga lokacin da kai ka share to kaman ka je haji da umara ne. Domin kaman ka ziyarci masallacinsa ne. To kuma falalarsa a matsayinka kai kanka yanzu aka ce ka san hisabi, zai taimaka ma 100% akan wannan harkar taka. Sabida ba komai ne ya sa ba. Na farko, ga itatuwa ina kallo. To a falalar da yake daga cikin hisabi, idan aka ce ka san hisabi, yanzu ba zai yiwu ka ce sai ka je gurin wani ko ka tambayi wani mutum ko kuma wani dattijan ko wani mai magani, cin ka ɗau kaza da kaza ka haɗa maganin kaza ne ka rubuta, an ka ɗau kaza da kaza da kaza ka haɗa maganin kaza ne ka rubuta. Shi bambancin hisabi kenan da sauran wasu abubuwa. Kenan malam kana nuna mana kowace rana. Kaga hisabi na da kowace rana akwai sa'arta. Akwai sa'arta. Kuma kowane lokaci yana iya juyawa, yana canzawa. Kwarai da gaske. A kuma duk juyin da lokaci zai yi akwai tauraron da yake shiga, akwai kuma wanda yake fita. To ai taurari ne guda 12. Na'am malam. Taurarin nan guda 12 su ne suke tafa da awoyin abu. Na'am, malam zai iya kawo mana wannan taurari a jere. To, daga ciki ni karambani nake yi. In kana cewa malam kana daɗa abin nan ɗina. Gaskiya ne. Ka kira ne da huru na ni na sai in gana ba abin nan. A ciki kaga sa'o'in nan guda 12. Guda 7 ne. Su ne ranaku. Tun daga Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Kaga sai na ce ma Shamsu, Kamar, Marika, Udarida, Mushtari, Zaharatu, Zahal. Wasu kuma su ce ma Zahal, Mushtari, Marika, Shamsu, Zaharatu, Udarida. Udarida Kamar ba? Kamar Sai Kamar ya zuwa ƙarshe. Yawwa To kaga na farko Kamar wata. Shams rana. To sai a matsayina ni na mai hisabi. Sai na zo sai ka zo min da damuwa. Na farko zan auna a wace sa'a ka zo. Idan kuma zuwa kai ka karanta min kaza, to zan zo in ga wace sa'a ya kamata in ɗauka in yi addu'a. Domin kowace sa'a da Nahisiya da Sa'idi da Mutajizi da Nahisi. Ka ce kowace sa'a akwai? A wayannan ranakun ba guda 7. Da me kace? Akwai Sa'idi, akwai Nahisi, akwai Mutajizi. Wannan sa'a suke nufi. To abin da suke nufi kaman da ni da kai. Ai akwai fari a cikin nau'in mutane, akwai fari, akwai baki, akwai mace, akwai namiji, akwai talaka, akwai mai kuɗi, akwai basaraki, da su ma haka suke. Su ma suna da kishiyoyinsu. Suna da kishiyoyinsu. Sabida haka kuma a cikin su ɗin nan, a cikin wayannan anan zan gane cewar a'a yau ka zo min da damuwa. Muƙaddarta sabida a gurguje yanzu idan kamar na ɗau mai suna Nura haka ko Umar, kaga harafinsu idan na yi dunkule su sun bani 13.
na san a sunan Allah ma na san abin nan. To daga kan yanzu kamar na ce ma sunan ka Musaddi sai na ɗauka a takaice sunan ka Nura ko kuma sunan wancan Nura ko waye ko Umar ko waye. Sai na ga adadin sa a dunkule. Kaga sai in ce to adadin wannan sunan akwai abin da inda zan yi zaman mun 13. To ko na san sunan Allah mai 13. In bishiya ce sai in dubo ce bishiya ce mai kaza. Don Allah da cikin taimakon Ubangiji in ne sai kaga Allah ya sa an samu dace. Haka su. Malam dai yana nufi hisabi. Ana iya amfani da shi ma a samu waraka. In Allah ya so. Ana iya amfani da shi wajen yin harka ta addu'a haka da shauransu. Komai ana yi hatta in daɗa ƙara ma wani bayani hatta abin da ya danganci ina so in ma aya sai na san ayar da na ɗauka na narka ta in hatimi na san abin da na narka to zan iya ƙirƙira hofanin da yake cikinsa. Kaga ilimin sabiya kaga yana da matuƙar muhimmanci. Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Kar ku manta kuna tare da ni mai gabatarwa Musaddiq El Shahud a cikin tashar nan tamu mai albarka Zauren Aminci. Malam ayi sallama da masu ganinmu da sauraronmu. Masu sauraronmu na kusa da na nesa, ina fatan alkhairi kuma abin da muka yi na kuskure tun da a gaban iyayenmu da kakanninmu malamanmu muke a yafe mana. Kuma mune addu'a ga malamanmu waɗanda suka sanar da mu suka koyar da mu wannan karatun Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya kai lada kushiyoyin iyayensu. Kuma muna addu'a ga kakana wanda shi ne farkon nuna min wannan hanya da nake alfahari da ita. Ina kuma alfahari da malamina da yake cikin garin Kano. Ina addu'a ga iyayensa, Allah ya kai rahama kushiyoyinsu, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara basira, Allah ya ji kan iyayensu, kuma Allah ya ji kan iyayenmu. Ina kuma fatan alkhairi ga wannan zaure na aminci da igayyace ni. Da shi ainihin mai wannan zauren aminci Malam Musaddiq mai gidana. To ina yi musu fatan alkhairi kuma ina addu'a ga iyayensu, Allah ya kai rahama kushiyoyinsu. Wannan kuma abu da aka ɗauka Allah ya tabbatar da shi. Kuma ina jan hankali a kan waɗanda za su saurari wannan. Ina so su yi mana uzuri a kan abin da suka ji mun yi kuskure a kan. Kuma abin da suka ji daidai nan ma ina so su yi mana fatan alkhairi. Mu ba wasu bane. Allah ne ya bamu domin duka da wannan koyo hisabin nan na ga mutane sai su yi mamaki. A yanzu haka a cikin akwai da suke kallo na ba san na sani. Za su ga ba san na san shi ba. Saboda haka ni da ina wannan fatan alkhairi. Masha Allah. Assalamu alaikum ƴan uwana ma'abota hankali da tunani. Waɗanda ruhukansu da faɗakarsu suke daidaita gangar jikinsu akan tarbiyya. Sunana Al-Musaddiq Zauren Aminci. Ni mutum ne mai ruhaniya da aka baiwa ilhama, kabuli, Ubangiji ya min kashafi da baiwarsa. Karantawa da warkarwa ina aiki tare da shari'a ta ruhaniya don share mummunan sa'a kuma na kawo muku sa'a. Wannan zai taimaka muku shawo kan duk wata musiba, mugayen abubuwa, la'ana, sihiri, gyara ƙaunarku, kasuwanci da matsalolin iyali. An haife ni a wannan duniyar da muke ciki domin na bautawa Allah, sannan kuma na kasance wani muhimmin abu na warware ɗumbin matsaloli ga mutane daban-daban a faɗin duniya. Ina cike da dabaru kala-kala da nake amfani da su wajen jefa jijiyoyin jiki a cikin dukkan yanayi ba tare da bata lokaci ba. A lokacin cikakkiyar wata bisa ga waɗanda suka yi imani
da ikon wata, ni'ima da addu'o'i sun fi samun daraja da karbuwa daga ruhohi. Don haka idan kun kasance cikin gwaji daban-daban da gazawa, ku san lokacin da za ku kawo sa'a da albarka ga dangantakarku. Na sadaukar da wannan zauren nawa a gare ku domin na yi wannan aikin game da bayanin martabarku, ranar haihuwarku, ƙaddararku da cikakken bayani akan tauraron kowane ɗan adam da sirrin halayenku. Ku sani kuna gab da samun canji mai ban sha'awa a rayuwarku. Kowane minti a rayuwarku yana wakiltar wata dama don inganta iyawarku da kuma zuwa ga farin ciki. Don haka idan kun yanke shawarar amincewa da ni, zan ba ku cikakken rahoto tare da mafi kyawun guraren da za ku je. Damar alaƙa da kuɗi za su taso a wasu daga cikin waɗannan wurare don sakamakon abubuwan da ke tattare da haɗin gwiwar taurari, saboda duk suna da alhakin sabuwar rayuwarku. Zan ƙarfafa muku gwiwa game da aikinku na gaba, rayuwarku, musamman yadda za ku guje wa mutane masu guba da yadda za ku iya fahimtar dogaro da tunani. An gama zama cikin wannan muguwar da'ira. Ummati Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ku kasance da ni a kowane manhaja. Ina nan tare da ku, Al-Musaddiq, zauren aminci, insha Allah.